Da za ka tambaye ni wace hanya ce mafi sauƙi ta samun kuɗi online, zan ce maka investment. Idan ka tambaye ni wani nau'in platform ne fi saurin kawo kuɗi, zan ce maka short term platform. Idan kuma ka ce a cikin short term platform wanne ne na fi son yin investment a cikin shi, zan ce maka quantitative trading. Here is why. Quantitative trading a short term platform, da zaran ka saka kuɗi a yanzu, a ƙasa da mintuna 5 za ka iya fara cirewa, kuma mafi yawa suna da high return da za ka yi saurin mai da abin da ka saka a cikin wannan platform. A cikin wannan bidiyon na kawo muku wani sabon quantitative trading wanda za ka iya farawa da dala 10, kuma da zaran ka kammala investment za ka iya cire dala 2.4, wato 25% na abin da ka yi investing a cikin wannan platform. Saboda ku biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda yake yin aiki. Link ɗin za ku yi amfani da shi na description na wannan bidiyon. Kama haka idan baka subscribe a channel din wata HIKIMA FASAHA TV, kai subscribe sannan kai liking kai sharing zuwa ga yan uwa da abokan arziki. Sannan ko da ba za ka yi investment ba, yin register yana da wani amfani saboda suna baka $10,000 welcome bonus. Ban sani ba ko za su iya daga baya su ba mutum daman ya samu wani abu da waɗannan kuɗin, saboda haka za ka iya register sai ka jira kaga kuma abin da zai faru. So amma ne a cikin wannan bidiyon za mu yi investment. So bayan ka danna link zai kawo ka zuwa wannan page. Abin da za ka yi shine za ka ga akwai option na yin da phone number, akwai kuma na email address. So ni na fi son amfani da email address mafi yawan lokuta, da haka zan zo in saka email address ɗina. Daga nan a wajen password za ka ga akwai password iri biyu, akwai login akwai security. So kowanne na da bambanci. Login na shiga account ne, security kuma na withdrawal ne. Da haka sai ka zo ka saka password, bayan ka saka kamar haka za ka yi a ƙasa sai ka danna akan wannan button na register. Page zai kawo maka shine wannan, za ka ga sun kawo maka ainihin wannan pop-up. So sai kai closing na wannan page saboda ba abin da za mu tsaya karantawa a ciki. So bayan ka yi closing ɗin shi zai kawo ka dashboard. Idan ka duba za ka ga wannan $10,000 welcome bonus sun baka su kamar haka. So abin da za ka yi shine ba tare da ɓata lokaci ka danna akan quantify. Kana danna zai kawo ka zuwa wannan page, kai scrolling a ƙasa za ka ga ainihin option nan da za ka yi investing a cikin su. Akwai wannan product na farko wanda za ka yi investing na $10 wanda za su baka 24% a kowace rana. So za ka zo ka zaɓe shi idan $10 kake so kai. Idan kuma ba $10 ba, a ƙasa za ka ga gasu nan farashin su daban-daban, kuma ainihin percentage inda za ka samu kowanne daban-daban. So kamar yadda aka saba ba ma wuce ƙaramin product, don haka da ƙaramin product za mu fara. Da haka za mu koma akan ainihin home page. Daga nan sai mu yi closing na wannan, sai mu danna akan recharge button, zai kawo mu zuwa wannan page. Da kuka duba akwai option daban-daban, za mu zaɓi BIP20. Kai za ka iya zaɓen duk wanda kake ganin kana da shi za ka iya deposit. So daga nan za ka bar shi akan wannan quantitative trading account, sai ka zo ka yi copy na wallet address. So za ka je ka turo abin da za ka turo. Bayan ka kammala turowa, ka dawo akan wannan button sai ka danna akan recharge complete. So kana dannawa zai nuna maka cewa recharging yayi success kamar haka. So a yanzu kai tsaye za mu iya dannawa back mu koma baya a home page kenan. So bayan mun koma home page kamar yadda kuke gani, da zarar mun yi refreshing za ku ga kuɗin mu sun hau, kasancewar wannan website ɗin dukan su instant ne, deposit da withdrawal kamar yadda zan nuna muku. So kai tsaye idan ka duba za ka ga cewa ga dalar mu nan ta hau. Abin da za mu yi shine sai mu sake dannawa akan quantify. Muna dannawa akan quantify, idan ka duba za ka ga button nan, sai ka danna akan wannan button na start quantify. Za ka ga ya fara processing, yana baka wannan rubutun, kaɗan bashi 'yan sakanni ƙalilan za ga ya dawo maka da commission kamar haka. Wannan shine daɗin shi. So a yanzu za ku ga sun bamu $2.4 wanda za mu iya withdrawal kai tsaye. So a yanzu kamin haka idan ka duba za ka ga cewa ba tare da mun sai product ba, muna yin deposit muka zo muka fara ainihin wannan quantification din. So kasancewar kana yin deposit automatically za su yi maka unlocking na ainihin wannan product din. So idan ba su maka automatically ba, za ka iya zuwa akan wannan click to unlock. So kana danna shi za ka yi unlocking na wannan product din. So yanzu za mu je kai tsaye domin withdrawal. Kamin haka bari mu danna akan me, wato dashboard kenan. Za ku ga cewa sun nuna muna ga revenue da muka samu nan akan dashboard ɗinmu. So a yanzu idan muna so mu withdraw za mu koma a home page. Daga nan sai mu danna akan withdraw button. Idan kuka duba akwai option daban-daban, ga dala 2 nan da muke da shi. So za mu bar shi akan BIP20. So idan ka bar shi akan BIP20, minimum withdrawal shine 2.4. Idan kuma ka zaɓi wani currency za su iya nuna maka ba haka ba. Da haka za ka zo ka saka ainihin amount shine 2.4.
daga nan sai wallet address. Za mu koma a exchanger ko wallet ɗin da kake amfani da shi ka kwafo wallet address na BIP20. Ni ina amfani da Bybit, don haka zan yi copy na wallet address na BIP20 in zo in yi pasting a nan. Da ƙasa za a ce ka saka password, already ni na saka, don haka zan zo in danna akan wannan complete ko kuma confirm na withdrawal. So kai tsaye ina yin confirming, za ku ga ya nuna success. So a yanzu za mu ba shi kusan minti ɗaya. Wani lokacin ma baya ɗaukar minti ɗaya, za ku iya ganin notification na cewa wannan withdrawal ɗin yana shigowa a cikin wallet ɗinka ko kuma exchange da kai amfani da ita. So idan ni kuka duba ma gashi ne yanzu sun nuno min gashi cewa wannan deposit in progress Bybit sun yi min notification. Da haka wannan yanda yake yin amfani kenan, akwai sauri a ɓangaren withdrawal. Sai abin da ya shafi ainihin inviting, za ka koma a home page, ko in ce bayan ka yi back za ka zo ka danna akan invite friends, ta inda za ka ga ainihin referral link da za ka yi copy kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Wannan link ɗin idan abokananka suka danna suka yi register, so idan mutum na farko ma'ana wanda ya register da link ɗinka ya yi deposit na irin $10, so za su baka 10%, wanda shine $2 kenan. Idan shi kuma ya gayyaci wani level 2 kenan, za su baka 3%. Idan wannan shi ma ya gayyaci wani, za su baka 1% idan sun yi investment a ƙarƙashin ka. So kai tsaye da wannan website ɗin take yin aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Kada ku manta da yin subscribing, liking da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Na gode.